Wannan naira 250 ne kacal, kuma zan yi amfani da ita in ciyar da mutum ɗari har mutum 500. Zo mu je mun ga yadda ta kasance. Let's go. Kai tsaye na je kasuwa na siyo shinkafa, bayan na dawo gida na ɗauko manja na juye, sannan na ɗauko man ƙuli shi ma na tattala gashi nan kamar yadda kuke gani na zuba lawashi. Ta wannan ɓangaren kuma na zo na zuba kayan miya na, sannan na zuba baking powder da jujjuya. To sai na zo na ware kowace tukunya na yi mata kayan miyan ta gashi nan kamar yadda kuke gani, sannan na zuba mai. To bayan na zuba mai sai na ɗauko ruwa na zuba gashi nan kamar yadda kuke gani, na zuba wake, sannan na bi kowace da magi da gishiri, sannan na saka cinnamon, coriander, sannan na saka black pepper, sannan na ɗauko kori na zuba na, sannan na zo zuba seasoning akan kowace tukunya gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai na ɗauko shinkafa ta na zuba, na bi ta da lawashin albasa. Wow! Sorry, nan take na ɗauko alayyahu na bi kowace tukunya na zuba gashi nan kamar yadda kuke gani, sai na ɗan jujjuya shi ya bi jiki. To fa girki ya yi daidai har mun fara zuba shi a takawe, gashi nan muna bin kowane takawe da kwai ɗaya gashi nan kamar yadda kuke. Ta wannan ɓangaren kuma wata tukunyar ta ƙara sauka gashi nan kamar yadda kuke gani, ita ma muka hau zuba ta a takawe kafin ka ce me wannan mun ɗure shi a takawe. Nan take sai muka zo muka fara zuba shi a cikin buhu muna jera. Wato girkin nan ba ƙaramin auki yayi ba. Bayan mun taho kan hanyar mu ta zuwa asibiti sai muka haɗu da wayannan bayan Allah, sai muka ce bari mu tsaya mu ba su gashi nan kamar yadda kuke. Kai tsaye sai ga ma asibitin Zana. Muka dinga bi ɗaki gashi nan kamar yadda kuke muna kai musu abinci. Da yake ba su da wani yawa irin sosai din nan, to sai da muka ba asibitin gaba ɗayansa muka ba kowane ɗaki abinci gashi nan kamar yadda kuke. Alhamdulillah. Sai kuma ɓangaren yan waje da suke jiran mu suma. Kun ga wannan mai kwat din mai riga leban gidan to kusa kun ga mun bashi? To kun gan shi ya ji ya san juri ga ya dawo gashi nan kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah shi ma dai muka ƙara bashi ba ma mu kula ba. To daga nan kuma sai muka tafi asibitin Murtala. Wato wannan abin dai ba da kuɗi na nayi ba. Akwai wani bawan Allah Alhaji Jalal shine dau naira 100 ya bani, da kuma kuɗin ku da kuke tura min muka haɗa muka yi wannan abu. Ga wanda yake so shi ma ya bada wani abu, to ga account number nan a sama. To asibitin Murtala mun je iya ɗakin yara da ɗakin ƴan karya ne ta wannan ɓangaren, sai muka zo muka fara ba wa ƴannan bayan Allah suka taru su ma a waje. To daga nan kuma sai muka tafi Murtala, shi ma ɗakin yara ne a cikin asibitin Murtala. Ku gaya me ya burge ku a wannan bidiyon?